tsalan nan da ma zai zo dan mun dan samu me za a dan girka Lafiya. Lafiya ba gajiya. Lafiya. Ai ne magana ta kace ne ba na iya gane ta. Ta fita makota. Ta fita makota haka nace haka nake tambayar ka ne. Haka nake tambayar ka. Maganar ruwa an kawo ruwa. A sanya ta ta mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Wai kai dan Allah dan Annabi wannan in ban kai makarantar kurame ba wallahi tallahi ba zai dauki hannu ba. Wasa ne. Ba tare da walme muke ba. Wanda na tambaye ka? Lafiya ba gaji. Lafiya suma. Madalla. Yawwa. Dan Allah ni matambayi ne. Yawwa. Kuma ba ni ba ko ne. Kuma ba san kowa ba. Mata biyu da ke. Baba. Ta kama. Yace tan mafiya. Kai ba ba kana magana kake yi ba. In ana magana haka dauka wani abu ake yi. Uwa ta yace. Kai ka je ka dauko goron nan. Ka dauko goron nan ta ruwa da ka zo ka bayi sha. Kai dauko ka bayi. Ka yawa. Papa yayi bako na sakin wata. Wallahi sai ka da kuran su wallahi. Ki isa ba na son aikin ka. Na sakin wata ne kuma sai ka ce ta kokoran bashi. Wai na ki uwata ka.